naku Sadiya Haruna 'yan mata gani nan nazo muku da ɗan shawara kalila. Mata, kullum ina ce muku ku dinga gyara jikinku. Kada ki yi tunani wai kin haihu. Yanzu wa zai gani ya ce yara na 8. Nonon kin nan, ki daina barin shi ka saka babu breziya. Ki nema breziya ko guda 3 ne ki yi packaging din shi. Dan skin din nan, ku dinga siyan mai kuna gyara skin ɗinku. Ina masu cewa Sadiya bleaching? Kai. Idan fusari banza ne kaza ya yi mana. Ina wanda ba ta bleaching. Is your skin better than mine? No. Kamar ni ko kala fresh skin ko powder babu filter. Mata, ku zo ku siya products ina. Akwai na gyaran nono. Akwai na gyaran jiki. Akwai na gyaran jiki, musamman mai. Duka in gyara ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Sadiya Haruna. Ga sako zuwa ga General Muhammad Buhari. Baba Buhari, shin kana da labarin abubuwan da yake faruwa a nan kasanmu Najeriya kuma arewacin Najeriya na rashin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali? Baba Buhari, na san kana tsane da haka. Baba Buhari, dan Allah muna kira gare ka, ka yi kokari ka ɗo mataki cikin gaggawa yadda mutanen nan ba za su samu nasara akan abin da suke planning nan gaba za su yi ba. Baba Buhari, a taimaka mana. Mu talakawan Najeriya kuma musamman na cikin arewacin Najeriya ba ma jin daɗin abubuwan da suke faruwa. Yau ka ji an kashe wancan, gobe ka ji an kashe wannan. Babu zaman lafiya. Baba Buhari, ka taimaka mana. Baba Buhari, ka taimaka mana. Baba Buhari, ka taimaka mana. Baba Buhari, ka taimaka mana mu talakawan Najeriya. Baba Buhari, ka taimaka mana. Ce na jaba. Assalamu alaikum jama'an duniya gabaki daya. Ina kwanan ku, ina fatan kuna lafiya. Kamar da kuka sani, sunana Sadiya Haruna. Customers ina masu siyan products ina, dan Allah da Annabi ina mai ba ku hakuri. Wayanda suka turo min kuɗi, wayanda suke sarar kaya a gurina, da wayanda kuma suke siya personal laso da suke amfani da shi. Dan Allah ku yi hakuri, ku dan saurara min na kwana 2. Dan Allah kowa zai ansa sakonsa. Dan Allah ku yi hakuri. Duk ina sanye da ku kuma na gan alerts ku kuma na gan text ku a WhatsApp. So na ku Sadiya Haruna, the only naughty girl on IG.